matsalar cutar sarkewar numfashi ba, kar da ce babu shi, kar da ku ce babu shi. Abinda ake ce mana rigakafi sai mutuna, tunda ya fi magani, rigakafi ya fi magani. Mu kare kanmu da kanmu, mu wanke hannuwanmu, idan za mu yi atishawa mu sanya gwiwar hannu. Idan mu fita gida mu sa takunkumin fuska, sannan mu ba da tazara tsawo na dantsan hannu biyu. Mu zauna gida mu ware kanmu in mun ji alamun rashin lafiya. Ni dai na kare kaina da hannuwana domin daƙile cutar sarƙewar numfashi.